wuce rara Nakudu mai hane kirki zan yi ma batuna Nakudu ga bayani na karkuce hawaici Nakudu ashe masallacin ma ke babu bela kai gudan akuya ya ku kai da kura likici malami a gidan karu wai da gyara kasu alƙalamin gaibu sai ku kaura ai shige a wuce ba ta ka da soro kina ku bar manomi da mu'amala da kiro sosai gidan kazami can ne gidan ku sauro ka tafi to ku ce ba zawar a ta nemi gauro ga ya mata to bare na unku da mai rike sa dauki sosai saba na unku da mai ta na dar mazauki dan bira zan doka wa mai gidana garkuwa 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 Nakudu garkuwa yawa garkuwa na uku da Allah kare girma amen Allah kare liyafar ka mai gida Abu Jabir na uku da san kace a gaishe ka Abdu Sabo Muhammad na kudu babbar gaiya Abu Jabir